muna yin dina kuma mun gama shooting wani program shooting ne ba film bane program ne muna yin dina me yake so video nake yi da kun jira na zo na sami ku a nan wannan dina sakamakon mun gama aikin mu lafiya wannan da program ne daban something is coming insha Allah is coming ina kusa da hotel din nan ba wannan kike ba barin karaso na ja street ko ga Mansura can na loma ita da Yakubu Muhammad ga Umar Gwamba ga Hamisu Bureka nan yana kwafasa da yawa da cokali ni kuma na ci dan kaɗan